insha Allahu yau zan nuna mana hanya mafi sauƙi da zamuyi adding ɗin product ɗinmu a ifka budget. Step na farko da zamu bi shine zamuyi clicking ɗin wannan more, sai mu zo mu zaɓi product, clicking ɗin kan product page, sai mu zo muyi clicking ɗin add product. Da zamu fara yi shine mu saka product name ɗinmu. Product name ɗin da zan saka ifka budget sunan product ɗin logo, sai na zo na sa SKU. Shi menene SKU? Shine stock keeping unit. Wani kamar ko code ne ko lambobi ne haka da kamfani suke using ɗinsu wurin su identifying ɗin wannan product ɗin, wurin sauƙin bibiya ko kuma sauƙin tracking ɗin wannan product ɗin. Misali zan iya cewa misali logo slash misali black slash one, sai na zo shin product ɗina, sai na zo clicking ɗin shin product ɗina wane categories ne, duka categories nan da dama zan zaɓi product ɗina misali ɓangaren computer product ɗina yake. Sai unit types, shin product ɗina per yard nake sai da shi ko per meter ko per pieces ko per dozen ko per bundle. Ni product ɗina per pieces nake sai da shi. Sai na zo stock quantity, product ɗina adadinsa guda nawa ne, for example product ɗina adadinsa guda 30 ne. Sai minimum product ɗina guda nawa ne, misali guda 30 shi ma. Sai nawa product ɗin ya costing ɗina, misali product ɗin ya costing ɗina naira 2000, nawa zan sai da product ɗin 2500. Bacin na riga da na gama sai kawai na zo ni clicking ɗin gallery ɗina, sai ni uploading ɗin product ɗin nan nawa a ifka budget, wanda gashi nan ina cikin photo ga wannan shine logo ɗin da zan ɗaura. Automatic sai na zo ni scrolling ƙasa sai kawai nayi adding ɗin product. Wannan shine hanya mafi sauƙi da mutum yayi automatic zai riga da yayi adding ɗin product ɗinsa. After na riga da nayi adding ɗin product ɗina sai na ƙara komawa wurin product ɗina. Ina komawa zan ga cewa wannan shine product ɗina da na riga da nayi adding yanzu gashi nan wannan ga product ɗina, ga SUK ɗin product ɗina, ga stock ɗin product ɗina, ga abin da ya costing ɗina, ga price ɗin da zan samu a wannan product ɗina. Gashi nan duk product ɗaya kamar zan samu 20% ne na margin ɗina. To yanzu waɗannan sune list of product ɗin da nake da su. Wannan product ɗina ne amma ya riga da ya ƙare da sauransu. Idan nayi filtering ɗin zan iya filtering ɗin product based on categories ɗin da nake da su. Misali in na sa computer zan ga product ɗaya nake da shi. Idan na zo misali, idan na zo electronics zan ga product ɗaya nake da shi amma is out of stock, wanda sai na danna reset ɗina. Idan na filtering zan iya duba na ga product ɗina da yake out of stock guda ɗaya ne. Product ɗina wanda yake low of stock za mu ga babu. Product ɗina wanda yake in stock za mu ga duk waɗannan product ɗina in stock suke. Wannan product ɗina ne zan ƙara expanding ɗinsa, wannan kuma product ɗina ne zan ƙara minimizing ɗinsa. Sai kuma anan zan iya zuwa ni searching ɗin product ɗin based on misali SUK kamar ina rubuta logo slash black gashi na riga da nayi searching ɗin product ɗina. To ta nan ne wanda automatic za mu iya managing ɗin product ɗina. Gashi nan ya nuna cewa muna da product ɗin da muka yi adding a ifka budget. Sai ku biyo ni a bidiyo na gaba domin na nuna muku yadda ake using ɗin wani abu a cikin ifka budget.